baka yi shi ba. Tambayan akwai tambayan Malam Maryam daga jihar Kaduna take magana akan tarihin Abu Zar. Abu Zar mutum ne wanda mai kauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin manzo Allah hijira shi Abu Zar ya ji cewa wani mutum ya bayyana maka yake kira zuwa ga Allah. Shi ya tura dangi, ya tura yan wasu zo ba su gamsa da shi ba. Sannan shi da kansa ya zo. Kuma lokacin Kurashawa suna ficina. Duk wanda ya zo kusan mai manzo Allah shan da ke shi. So Abu Zar kuma a wuraren su ake kawo abinci a Makka. Amma duwa da ka ya zo shi ya tare ainuwa Ka'aba. Ya ci abincinsa ya zo ya kare. To Zamzam yake sha. Da ina ba ya dame tambayi wani waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tambaye za a iya kashe shi. Ina nan har wata nan dare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana baka sun zo suna tawafi. Shi gane su ne. Shi tashi zai salama da manzo Allah shi na baka hana shi. Shi ta kyale ni. Shi ko kisan zuwansa. Shi musulunta. Manzo Allah ya masa bayan shi musulunta. Shi manzo Allah ya ce to boye imaninsa itifiyansa. Ya ce na shi da aka waye gari ya bayyana ma kowa ya ce wannan mutum annabi ne. Aka daka aka dake shi kuma ya fada ya ce kun sake duka na Kurashawa ku da abinci na lahira za mu su takunkumi